yaba yaro wallahi ba bido babba ba in ka da an yaba maulo halama ba bido goje ba in ka da an yaba dandan mutu ana mai kuyi wallahi ba bido jago ba mai bugu kama da azazza da abuduga da أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الراحمون يرحمهم الرحمن تبارك وتعالى يرحم من في الأرض يرحمكم من في السماء لا إله إلا الله الحمد لله لا إله إلا الله سبحان الله لا إله إلا الله أستغفر الله لا إله إلا الله بديع السماوات والأرض لا إله إلا الله رب السماوات والأرض لا إله إلا الله رب العرش العظيم لا إله إلا الله رب العرش الكريم لا إله إلا الله عالم الغيب والشهادة العزيز الحكيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته sunana Mahadi Shehu haifaffen Katsina a unguwar da ake ce Kofar Sauri mazaunin Kaduna kuma ɗan kasuwa ga wanda bai sanni ba kenan wanda suka sanni ba na bukatar in gaya masa sunana wannan ƙarin saƙo ne zuwa ga dukkan mutanen jihar Katsina ku 7,800,000 a ƙarƙashin ƙididdiga ta hukumar ƙididdiga mutane. Saƙo ne zuwa ga gwamnatin Alhaji Aminu Bello Masari, His Excellency Executive Governor na Katsina State, Dallatu na Katsina, kuma yayana. Kuma saƙo ne zuwa ga dukkan 'yan majalisarsa nazartarwa da dukkan waɗanda ya ba mukamai daban-daban tun daga sama har ƙasa. Saƙo ne zuwa ga dukkan dattawan Katsina, masu zama Katsina da masu zama Kaduna da masu zama Lagos da masu zama Abuja da masu zama Port Harcourt da masu zama London, Dubai, America da dukkan sassa na duniya. Saƙo ne ga samari da 'yan mata, saƙo ne ga manya-manya da ƙananan malaman ƙananan makarantu da manya-manyan jami'o'i da kwalejoji. Saƙo ne zuwa ga ƙungiyoyin sa kai, saƙo ne zuwa ga 'yan jarida, saƙo ne ga likitoci, saƙo ne ga pharmacist, saƙo ne ga dukkan wanda ke da sana'a komai karantarta. Idan kun tuna tsakanin kwanan wata 23 na watan 6 zuwa 27 na watan 6 shekara miladiya 2020 na bayyana a kafar watsa labarai ta Freedom da ke Kaduna. Na yi program Litinin da Talata, na yi bayani akan abin da ke faruwa a Najeriya da rashin jin daɗinmu musamman mu mutanen Arewa game da yadda rayuwarmu ta lalace, ta sassauce, ta lalace ta ƙarshen da ba mu taɓa tunani ba. Game da 'yan Arewa sun yi zuga sun ba da ƙuri'a, amma kuma talauci ya musu katutu da fatara.
na kuma gangaro jihar Katsina ne bayanin irin taɓarɓarewa da aka samu ta shugabanci da kuma shi kanshi mai girma gona da ya faɗa a bainin jama'a cewa yana jin kunyar kallon Katsinawa me zai gaya masu saboda ya kasa kare rayuwarsu. A sanadiyar wannan hirar da na yi sai aka turo wani boka ɗan ɗibbu gurgu wanda ya ƙetaro boda ya shigo ya zama Bakatsine, ɗan barandan siyasa wanda ya ƙware a kan cin zarafin mutane, wulakanci da izgilanci, amma kuma ya zama yana ɗaya da cikin mafisa wasu suka fi kusa da gwamna. Ya shigo gidan rediyo, ya zo garin da nake ya kawo mana hari a madadin gwamnatin jihar Katsina, don ya zo ya ce shi ne mai ba gwamna shawara akan harkoki na wayar mutane da kawunansu. Ya zo ya abin da ya yi, saboda haka ranar 1 ga wata na watan 7 miladiya 2020 na shiga gidan rediyo na maida mashi martani, kuma na ba da wasu labarai wanda na san za ku iya tunawa. Na ba ku labarin yadda cikin watan 5 shekara 2018 a tabbatar ta ƙasida da takarda ta gwamnati wadda take hannu an fitar da kuɗi miliyan 500. Abinda aka rubuta za a yi da su shine za a je wajen taron gangami na convention ɗin APC a Abuja, sannan aka ce wanda za a ba kuɗin nan mai ba gwamna shawara akan harkokin siyasa. Maimakon mu ga cewa an sa kuɗin nan a cikin account ɗin mai ba gwamna shawara akan harkokin siyasa, sai aka fito da kuɗin nan aka raba su a cikin asusun ajiya na wasu jami'an gwamnati. Na kuma ba ku labarin yadda aka ɗauki kuɗi zunzurutu daga 23 ga watan 6 zuwa 3 ga watan 7 shekara ta 2018 aka fitar da kuɗi zunzurutu miliyan 572,380 aka sai wayoyin salula ta hannu, aka sai mutane wanda yawansu bai wuce su 80 ba. In aka ƙirdiga za a ga kowace waya ta kama fiye da miliyan 7. Na ba ku labarin cewa wata rana kuma an farka ƙarƙashin giya ta mulki, aka haɗa kuɗi fiye da miliyan 400 aka ce an baiwa manyan limamai na garin Katsina saboda kuɗin safara na mota da kuɗin kayan sawa na babbar riga da ciki da wando da rawani da hula. Sannan ba ku labarin cewa cikin shekara 4 an ɗauki dukiyarku miliyan 684,336 aka ce wai ana biyan wasu tsirarin 'yan sanda guda 10 wanda ke gadi a cibiyar bada wuta mai iska ta lambar Rimi, miliyan 684,336. To yau na yi bayyana ta 3 kenan. Tun na ji an ce mutane suna cewa Mahdi ya bayyana, to zan ari kalmar su. Ga bayyanan Mahdi ta 3 yau 4 ga wata Lahadi, wata na 7 na Julai, miladiya 2020. Zan yi ƙarin haske, zan yi bayani, zan ankarar, zan haska.
da shi ne nauyin da Allah ya ɗora ma duk wanda yake da halin yakin zalunci to ya yi don Allah. Ba ni yin abin nan kuma ba zan ci gaba da yin abin nan ba don in birge wani. Wallahi na wuce lokacin da shiga cikin fage a yi man kiɗa in yi rawa a yi man liku. Ina yi ne don Allah. Ina yi ne a madadin waɗanda ba su da murya, ba su da hali, ba su da mafita, ba su da mafaka, ga sun sani suna gani ana zalunta su, amma an fi ƙarfinsu. A yau, ina so in ga muku cewa ranar 7 ga watan August, watan 8, shekara ta 2017, aka je aka anso kuɗi cash a bankin ajiya na jiha, bankin ajiya na security, kuɗin da ya kamata a amfani da su a kare rayuwar mutane da mutuncinsu da kaddarorinsu. Aka ciro kuɗi miliyan 49, sai aka rubuta cewa wannan kuɗi za a yi amfani da su ne ko kuma an yi amfani da su ne wajen saima hukumar SSS ta Katsina, garin Katsina, wai an sai mata computer software. To ni dai a iya ƙaramin sani na sayan software, ko da shago ka je ka saye ta, kamfani ne za ka sau. In za a sai software, kamfani ya kamata a biya kuɗi a cikin akawunt ɗinsu, tunda ba ka iya biyan wannan kuɗi miliyan 49 a ƙarƙashin dokar gwamnatin tarayya ta biyan kuɗi. Amma an ciro kuɗin nan zunzurutun kuɗi daga cikin bankin ajiya na jihar Katsina. Aka ce wai an so ma SSS software. Na tabbata har ga Allah ko ka fara ba zan yi ba. Babu wata software da aka saya. Saboda SSS cibiya ce ta gwamnatin tarayya wata ke da kishin kare dukkan wani sirrinta da mararinta. Kuma SSS cibiya ce wadda sankarar software take da ita. Software ɗinta kowa na cikin ta jihohin nan gaba ɗaya, ba wanda jihar za ta je ta ci software ɗinta daban. Kuma ina kyakkyawan zato, wallahi SSS ba su san an sai software ɗin nan ba. Na biyu, kamar wannan bai isa ba, sai ranar 21 ga wata, ranar 19 ga watan Julai shekara ta 2017, sai aka sake ɗauko kuɗi miliyan 21, shi ma a asusun ajiya na kuɗin da ya kamata a kare rayukan da daraka da dukiya da mutunci na mutane, account ɗin security wanda ke ɗaya daga cikin bankunan Katsina. Aka je aka anso kuɗi kashi miliyan 21, amma abin da aka rubuta an yi da kuɗin nan, wai jirgi ya lalace na Air Force a Katsina, an ba Najeriya Air Force tallafin miliyan 21. Ko wanda bai san jirgin sama ba ya san gyaran jirgin sama in ya lalace, hukumar Najeriya Air Force suke da hakkin gyara jirginsu, kuma kowace shekara suna da kasafin kuɗi babba na sayan jirage da gyaran jirage. Kun ba a ma rubuta me ya lalace ba, me aka saya ba, kuma wa aka ba kuɗin na a Najeriya Air Force. A tunanina, Allahu alam, ba na tsammanin Najeriya Air Force ko shugaban Air Force na Najeriya ya san da wannan magana. In ya sani, in ma bai sani ba, za mu ji nan gaba. Na uku, wannan kuma ya fi kowane tashin hankali. Daga watan 6 na shekara ta 2015 zuwa watan 12 na 2018, an anshi kuɗaɗe wanda adadinsu ya kai biliyan 4 da miliyan 762
da miliyan 267 da 393. Me aka yi da shi? Sai aka ce an ba da tallafi, taimako, karamci da allowance ga jami'an tsaron da ke garin Katsina. Na hudu, tsakanin watan tara na shekara 2015 da watan tara na shekara 2018 an cire kuɗi biliyan 1 da miliyan 39 da 940 da naira 200. Me aka yi da su? An kai ɗauki, an ba da walfaya, an ba da taimako, an karrama shugaban bataliya ta 35 da ke Nigerian Army. Shi kaɗai aka ba kuɗin nan a lokuta daban-daban. An taimaka masa, an agaza masa, an ƙarfafa shi, an taimake shi da kuɗi biliyan 1 da miliyan 39 da 940 da naira 200. Ran 15 ga watan 11 shekara ta 2017 an cire kuɗi daga cikin kuɗin asusun ajiya na security na jihar Katsina a ɗaya daga cikin bankunan jihar Katsina. A rana ɗaya, a lokaci ɗaya, aka cire kuɗi miliyan 250 cak. Amma ga abin da aka rubuta an yi da su. An baiwa shugaban sojojin Najeriya Janar Burtai walfaya ta miliyan 250 saboda me? Saboda ya zo ya bude sabon ofis ɗin bataliyan sojoji na Katsina. Abin da aka rubuta ke Burtai ɗin da na sani, wanda nake jin labarinsa, na tabbata ya fi ƙarfin miliyan 250 ta Katsina. Saboda in ka ƙilga bajet ɗinsa na ma'aikatarsa kawai ta sojoji, bajet ɗin Katsina gaba ɗaya wasan yara ne. Kuma in zai zo buɗe ofishin na bataliya, ya zo aiki ne a madadin gwamnatin tarayya. Jirgi ya kawo shi, jirgi ya maida shi, kuma akwai allowances da ake ba shi na irin wannan tafiya. Ba na tsammanin ya san an shi wa'annan kuɗi, kuma ba na tunanin ko da an karɓa an ba shi zai karɓa, saboda dattijo ne kuma ba talaka ba ne, kuma na san ya san mutuncin kansa, kuma zai so ya gama aikin soja lafiya, ya shigo cikin mutane a rika tuntuɓa shi a matsayin dattijo a ƙasa. Ranar 10 ga watan 7, tsakanin wannan ranar 10 ga watan 7 shekara ta 2015 zuwa 22 ga watan 10 shekara ta 2018 an cire kuɗi biliyan 1 da miliyan 968 da 747. Me aka ci an yi da su? Wai an baiwa jami'an tsaron da ke cikin gidan gwamnati allowance. Jami'an tsaro da ke cikin gidan gwamnati, 'yan sanda kenan da sojoji da SSS, wai an ba su allowance na biliyan 1 da miliyan 998 da 747. An baiwa jami'an tsaron da ke gidan gwamnati, an ba su allowance na 7. Tsakanin 7 ga watan Julai, 7 ga watan 7 shekara ta 2015
zuwa 26 ga watan 7 ta 2000 shekara 2018 an cire kuɗi miliyan 654 da miliyan 514 da naira 760. Me aka yi da su? An ce an ba da modest assistance and support to Commissioner of Police Katsina State. Wato, an taimaka ma Commissioner of Police, an agaza masa, an tallafa masa da kuɗi miliyan 654 da miliyan 514 da 760 tsakanin 7 ga watan 7 shekara ta 2015 zuwa 26 ga watan 7 shekara ta 2018. Bi ma'ana cikin shekara uku a lokuta daban-daban. Duk wanda ya kwamishina a polis a jihar Katsina ya saurara cewa an rubuta sunan shi, an karbi kudade daban-daban da sunayensu, an ce an ba su tallafin wannan zunzurutun kuɗi. Akwai wanda bai da rai a cikinsu, amma wa'anda ke da rai a cikinsu in lokaci ya lokaci tabbas har ga Allah za su zo su yi bayanin cewa ko dai ba su san da kuɗin nan ba, ko kuma su yi bayani mai gamsarwa. Daga kwanan wata 11 zuwa kwanan wata 20 cikin kwana 9 a watan 10 shekara ta 2018 an so kuɗi daga ɗaya daga cikin bangunan da ke aje kuɗin security na Katsina miliyan 49 da 759 da naira 865 da kobo 65. An ce za a biya hotels guda 7 kuɗin da suke bin jihar Katsina bashin da suka saukar da bakin gwamnati, suka ba su wurin kwana, suka ba su abinci, miliyan 49. Maimakon a ga an zuba kuɗin nan a account ɗin hotel don kowane hotel da ke wannan wurin wanda ke cikin takardun na gwamnati yana da account number, yana da kuɗi, yana da account da ke aji kuɗi a banki. Maimakon a ba su check ko a masu transfer, sai aka ɗauki kuɗin nan gaba ɗayansu sai aka saka a cikin asusun ajiya na wani mai ba gwamna shawara a bankin da ke Access Bank. Sannan ranar 15 ga watan 6 zuwa 29 ga watan 12 na shekara ta 2015, wata 6 kenan, tsakanin wannan wata 6 an cire kuɗi biliyan 3 ba a ta transfer ba, cash aka ɗauka lokuta daban-daban biliyan 3 daga Access Bank da ke Katsina, daga cikin account ɗin Shuwafi, wanda ba har yanzu ba a rubuta dalilin da ya sa aka anshi wa'annan kuɗaɗe ba biliyan 3. Sannan daga ƙarshe idan aka diba kasafin kuɗi na shekara ta 2016, mai girma gwamna daga cikin kasafin kuɗin da ya kai majalisa akwai inda ya zara kuɗi, ya sanya kuɗi a cikin tsarin kasafin kuɗi, zunzurutun kuɗi biliyan 1.800 wanda yake so a ba shi dama ya yi amfani da su ya gyara ajiwa dam, saboda yana damuwa cewa a matsayin shi na ƙwararre a harkar ruwa shi ne abin da ya sa gaba na farko, shi ne budget ɗin shi na farko, yana so ya gyara ajiwa dam. Majalisa a ƙarƙashin mutunci ba su cire ko kobo ba daga wannan kuɗin da ya bukata, aka ba shi wannan kuɗi 1.8 billion naira. Shi kuma bai ƙasa a gwiwa ba, ya samu wani kamfani ya ba su aikin nan akan wannan kuɗi biliyan 1.800. Cikin wata 3 da ba da kwangilar gyara ajiyo dam, mai girma gwamna a hikima da basira irin tasa
ya biya kuɗin nan gaba ɗaya biliyan 3. A lokacin da biya biliyan 3 an yi wata 3 ne da fara aikin nan, sannan aikin nan an yi kishi 30% na aikin nan, amma dai an biya kuɗi gaba ɗaya. Wai abin mamaki, bayan an biya kuɗin nan sai aka rubuta ma kamfanin nan takarda cewa an soke aikin nan. Ya kamata in gaya muku wani kamfani ne. Kamfanin nan kamfani ne na wasu 'yan ƙasar Chinese. Kwata-kwata da shigowar kamfanin Najeriya bai wata 4 ba a lokacin da aka ba su aikin nan. Kuma me ya zo yi Najeriya? Idan aka diba takaddun shi da ya rajista a Corporate Affairs Commission, ya zo ne ya yi trading, ya sai kwara ya kai China. Amma sai aka ba shi aikin dam. Dama kowa ya sai rariya za ta zubar da ruwa. Aikin nan ya gagara, an riga an biya su kuɗi cikakku biliyan 1.800, an soke aiki. Akwai tabbatattun takardu na kamfanin nan, da sunan kamfanin nan, da certificate ɗin shi na rajista a Corporate Affairs Commission, da sunayen directors ɗin kamfanin nan, da takardar da aka ba su ta aiki, da takardar da aka ba su cewa an soke aikin nan. Ana nan kuma sai aka rika ɗaukar kuɗin nan, ana ba kamfanin wani bakaɗi ne sai a je a ɗauko kuɗi daga wata ma'aikata miliyan 50, miliyan 30 sai a bashi, sai ya so wasu 'yan kaya na ajiyo dam, sai a je a lika a yi musu fenti. Da mai girma gwamna ga wannan ne ba zai fita ba, a cikin kasafin kuɗin shekara ta 2019 sai ya sake neman biliyan 4 daga majalisa. Ya manta abin da ya ce shekara ta 2016, ita ma wannan sai ya ce zai amfani da ita ne ya ƙaye gyaran ajiyo dam. To muna nan dai muna jira a maido wancan kuɗi biliyan 1.800 a cire masa hakkin aikin da suka yi na wata 3. Sannan muna nan muna jira muna kallo mu ga yadda za a aiwatar da wannan kasafin kuɗi, da fatan cewa katsinawa su samu ruwa su sha, su yi wanka, su yi alwala, su yi suka, su yi badan-badama, su yi nutsu. Wannan shine ƙarshen saƙo na 4, wanda shine bayyanan Mahdi kai tsaye ta 4 zuwa ga al'ummar jihar Katsina. Da fatan cewa gwamnati ta duba wannan a matsayin gudunmuwa daga ɗan ƙasa mai kishi, daga ɗan jiha mai kishi, ta yadda za a koma a harara cikin gida, a yi gyara, a yi nadama, a ba da haƙuri, a dama na sani, sannan abin da biyo bayan abin da mutanen Katsina da suka yanke shawara, musamman ta hanyar 'yan majalisar su, a saurare shi ya yi tasiri. Ina fatan mutanen garin Katsina gaba ɗaya waɗanda suke fama da ƙuncin rayuwa, da talauci, da fatara, da tsoro, da firgici, da waɗanda suka rasa 'yan uwansu, iyayensu, matayensu, mazajensu, abokansu, maƙwabtansu, surukansu, kai da kowa ma da suka rasa a cikin zuri'arsu. Muna mai addu'a Allah ya ba ku haƙuri, Allah ya ba ku juriya, Allah ya ba ku dauriya, Allah ya ba ku jajircewa, Allah ya ba ku mafita, Allah ya maku alfarmar alsakinarsa da al'afiyarsa, Allah ya ba ku sabon arziki, ya yalwata muku, ya yassare muku, ya fallala muku, kuma Allah ya sa ku zama masu jajircewa, kuma Allah ya maku kyakkyawan ƙarshe, kuma Allah ya sa wannan badakala da ake ciki yanzu ya zama ita ce mafita daga gare ku, mafita daga gare mu, kuma shi ne ƙarshen wahalar ku bi iznillah. wa raddallahu allazina kafaru bi gaizihim lam yalanu khairan wa kafa Allahu almu'minina qitala wa kana Allahu qawiyyan azizan. Sai mun haɗu a bayyanan Mahdi ta 5 insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
an yaba yaro wallahi ba bido babba ba in ka ji an yaba maulo halama ba bido goje ba in ka ji an yaba dandan mutu ana mai kuyi wallahi ba bido jago ba mai bugu kama da azazza da abu duga da